Alhaji Muhammad Aminu Aliyu Bamalli, Jikan Abbas, Durbin Zazzau Alhaji Executive a gaggauto mai mataba sarki is Her Excellency Deputy Governor of Kaduna da State, magajin kwarai yana cewa kada ka shiga da rai ya yi yana daidai a bayan gaba. Sarkin suna ja ka koma da baya, sarkin suna ja ka koma da baya, kar ka ce ba ka dawo da ba. sai wakilin Dakar Zazzau Alhaji Muhammad Lawal Zailani, District Head of Kamar Babban ita wata da shirka masana ita ce ta Uban garin Zazzau Alhaji Shehu Idris, hakimin gundumar su. A kan doki, ba ka gaji da zuwa. Ka tsaya kawai tsar. Kuma Haruna Abubakar Babatini, hakimin gundumar Basa. The next contingent is that of the Barney Dandan ba. Dandan menene wannan? tawaga da ke kan gaba ta ɗauruwa ta Alhaji Bello Shehu Idris. Sarki mai ban tsoro ko a takarda. Kai a fuskanta. Hau da wani ba hau da wani. Nasiru na kada har faka zama shi. Ya kori sinarwa ko kuma ya kwace karfi da zai ka zuga shi ka zo mai ka ga masallaci ko masallacin masar lafiya da wani da nufin tashi lafiya da gana Sit on distinguished ladies and gentlemen, His Excellency, the Deputy Governor of Kaduna State, Hajiya Dr. Hadi. Tawaga da ke kan wuce ita ce ta Farfazan Zazzau Alhaji Isa Abbas. barka da wani ba shi more ma The next contingent is Commandant Nigerian Military School Zaria. You're welcome, sir. Alhaji kai dan bindiga ai matsawa Zazzau shi ke kan gaban wucewa. Arewan Zazzau dawakin Zazzau Alhaji Idris Halliru Makama. wancan na tura Next contingent is that of Makama and dawakin Zazzau Alhaji Idris Halliru Makama. suke da kadaurare ne kan zama da su kuma kai dan kwan sarki ne ko ma bayan kuɗi dan sarki da bai sarki ba kuma ba mu Sai tawaga da ke Suleiman Dabu shi ke kan gaban wucewa. The next contingent is that of wakilin birnin Zazzau Honorable Suleiman Ibrahim Dabu. ya ci da ricin kaya lafiya Wakilin birnin Zazzau Honorable sai a Kano sai na shekara uku Still the contingent of the wakilin birnin Zazzau Honorable Suleiman Ibrahim Dabu. wannan takobi District Head of Tudu, District Head of Tudu Kaduna.